Bayan dokan hana fita da aka samu a duniya baki ɗaya sakamakon ɓullan annobar cutar tarin mashako da ake kira COVID-19, wanda ya janyo mace-mace da dama da kuma janyo dakatar da wasanni daban-daban. Duk da haka, a shekarar 2021 masoya harkar wasanni sun shaida ganin dawowar wasanni da dama da suka hada da wasan motsa jiki na ƙasa da aka yi a birnin Edo bayan ya sha fama da ɗagawa. Wasan ƙasashen Afirka wadda Najeriya ta cancanci shiga wasanni daban-daban a nan jihar Kaduna na ƙwallon ƙafa, inda aka shirya gasa a ɓangare daban-daban ciki har da gasar cin kofin gwamnan Kaduna. Mun buga wasanni da dama, ƙungiyoyi kuma da dama a kowane local government za ka ga suna buga wasanninsu na ball ba tare da wani tsangwama ba. Saboda haka wannan babban abu ne gare ni, ga board na kuma muna godiya ga Allah da dukkan stakeholders na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na jihar Kaduna. In ka duba Zaria, ka duba Yoka, ka duba Kaduna, kala-kala, kowane local government ka ga za ka ga ana wasan ƙwallo ba tare da fitina ba. Wannan ba ƙanƙanin cigaba ba ne muka samu, ba wani fitina. Saboda kaga wannan muna gode ma Allah, muna gode ma jama'a. A ɓangaren wasan ƙwallon golf kuwa, nan ma baya ga dawo wasan an samu shirya bikin cikan wasan sama da shekaru 100. Mun zai murnar shekara 100. A cikin wannan makon mun yi abubuwa da yawa wanda ya kawo mana mutane daga fanni daban-daban wanda suka zo nan wurin, har masu wasan gargajiya. Mun je asibiti, mun je wajen da ake ajiye yara marayu. Mun yi shuka itatuwa, mun yi abubuwa da yawa wanda ya nuna kan cewa muna ɗaya daga cikin ƙungiya wanda suke amince da zamantakewa na wannan jiha na Kaduna. Kuma mun samu haɗin kai da gwamnatin Kaduna a cikin wannan shekara da ta wuce, kuma muna fatan cewa wannan shekarar da muka shiga za mu ci gaba da samun haɗin kai da su. Haka ma a ɓangaren wasan ƙwallon tuntu wato badminton da kuma wasan polo, inda aka shirya sharan wasa na polo na cin kofin Georgia da Sarkin Katsina. Daga bisani kuma aka shirya wasan ƙananan yara. Duk wani abu da ya taso za ka ga kowa zai yi ca, in ma wajen biki ne, in ma wajen kowane irin abu dai za a yi na murna da na baƙin ciki da duk za ka ga 'yan badminton gaba ɗaya sun zo, an taru, an samu don a karrama mutum. Wanda yake yana haɗa kan jama'a ta hanyar siyasance, ta hanyar kuma kasuwanci. Dalili kuwa duka yau-yau mu 'yan kasuwa ne, ko kuma 'yan siyasa ne, ko kuma ma'aikata ne manya. An yi amanna cewa harkar wasanni zai jima yana haɗa zumunta da kuma inganta tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan.